Barkanmu da zuwa wannan tasha ta YouTube wadda ƙungiyar Hope Initiative for the Mentally Ill ta dauki nan kayan muku. Wannan tasha tana faɗakar da mutane akan cutukan da suka shafi lafiyar kwakwalwa. A yau za mu tattauna akan ciwon waswasi, wato a takaice ana kiran shi da turanci OCD ko kuma Obsessive Compulsive Disorder. Da yaren Faransanci kuma Trouble Obsessional Compulsive. To, yaya za a yi waswasi ya kasance ciwo ko kokwanto? Waswasi wani abu ne wanda muke ji a cikin zuciyarmu daga lokaci zuwa lokaci. Kusan kowa ina fuskantar irin wannan abu na waswasi, amma ba mu taɓa ganin shi a ciwo ba. Da yadda za mu fahimci haka, ba za mu bi labarin Kulwa. Ita dai Kulwa wata mata ce ma'aikaciyar banki wadda take zaune a arewacin Najeriya. Kamar yadda muke ganinta, tana aiki a banki, bata taɓa samun wata matsala ba. Kuma kamar yadda wato ɗan adam yake, mutum tara yake bai cika goma ba. Daga lokaci zuwa lokaci takan samu matsala ta kokwanto wurin ƙirgar kuɗin da take ba wa mutane a banki, amma wannan bai taɓa ja mata wata matsala ba. Kwatsam wata rana kurum sai ta fara jin wani tunani a zuciyarta ya mata taraddadi akan kuɗaɗen da take ƙirga, kamar yadda ake gani a wannan hoto. Wannan ya kasance Kulwa ba ta ba mutane kuɗi har sai ta ƙirga kuɗi kamar sau 9 ko 10, kowane lokaci ma fiye da haka kafin ta miƙa. Wannan shi yasa mutane da yawa suke layi a inda Kulwa take ba da kuɗaɗe. Wannan ya dame ta kwarai, kuma ya sa mutanen nan, wato mutanen kwastomomi da suke zuwa ransu yana ɓaci kwarai da gaske. Saboda wannan dalili ne Kulwa ta ɗauki hutu don ta je gida ta ga cewa ko wannan abu zai bata. Bayan ta koma gida kuma sai matsalar ta koma ga alwala. A duk lokacin, kamar yadda muke gani ga hoton Kulwa nan tana yin alwala. A duk lokacin da Kulwa ta kokari ta alwala, sai ta ji wannan tunanin a zuciyarta ya gaya mata, yana mata kokonto kamar cewa ba ta aikata alwalan nan daidai ba. Kulwa takan maimaita alwala kamar sau 5 zuwa 10 kafin ta haƙura ta bari. Wannan ma yana damun ta ƙwarai da gaske. To, haka ma in ta je sallah akwai damuwa ƙwarai da gaske, domin sau da dama takan je kamar ba ta yi sujjada ba ko ba ta yi ruku'u ba. Wannan yakan sa takan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta kammala sallah. Takan koma baya ta ƙara maimaita abin da zuciyarta ta ayyana mata sau da yawa. A wani lokacin kuma Kulwa takan ji kalmomi marasa daɗi suna shigowa cikin zuciyarta. Wayannan kalmomi sun hada da kalmomin saɓo da kuma kalmomin maganganun da ba su dace ba. Saboda haka Kulwa hankalinta kan tashi matuƙa in ta ji wannan tunani, kamar yadda ake gani a fuskarta. Shi yasa take ɗaukar tasbaha ta yi ta neman taimako, tana salati don ta kauda wannan tunani. Tunanin yakan tafi, amma kuma yakan dawo bayan wani ɗan lokaci. Kulwa ma ta samu matsala ta fannin karatu, domin ta kasa karatu kamar yadda ta saba yi a baya. Duk lokacin da ta ɗauki littafi ta fara karatu, sai ta ga cewa in ta karanta wani abu sai ta ji kamar ba ta karanta ba. Saboda haka sai ta ɓata mintuna kamar 20 zuwa 30 a kan feji ɗaya. Wannan ya kawo tasgaro sosai game da karatun Kulwa. Wannan shi yasa Kulwa har ta fara daina karanta littafi. Daga nan kuma sai ta samu wani matsalar na kokwanto. Ba ta da tabbas cewa ta rufe kofa ta gidanta. Haka ta bi tana ƙulla kofa, shi ma sai ta maimaita kamar sau 5 zuwa 10 kafin zuciyar hankalinta ya kwanta. Haka kuma wurin wanka ana iya ganin Kulwa da botukai guda 5. To, abinda Kulwa take shine sai ta jera botukan nan, sannan ta kirga su sun cika cap. Kuma akwai botukin da tilas sai ya zama shine na farko kafin ta ɗauke su ta kai su bayan gida. So ana ganin yadda ta fara kirga wayannan botukan.
sai ta ga akwai ɗaya daga cikinsu wanda babu. So bayan shine ta je ta nemo shi, ta yi ta kirgawa sai da ta ɗauki kamar awa ɗaya tana kirga botukan nan don ta tabbatar cewa sun cika kuma suna kan daidai. Wannan ya sa ta gaji tilis, jikinta duk ya yi la'asar saboda gajiya kirgar botukai da take yi. Ana iya ganin mai gidanta mai haƙuri ya zauna kusa da ita, ina ta ba ta haƙuri, ina ƙarfafa mata gwiwa saboda shi ya fahimci cewa akwai damuwa. Kulwa ta san wannan abin da take ba shi da wata ma'ana, kuma idan ta ɗauki botukan nan ta kai su bayan gida ba ta wanka da shawa sai da botiki. So wannan botukan takan ɗauki kamar awa 4 zuwa 5 tana wanka kafin ta fito, saboda shi ma a wankan tana kokwanto ko ta wanke jikinta ko bata wanke ba. Daga baya kuma sai ta fara ganin kyankyasu a kan wato plate ɗinta na cin abinci. Bayan kyankyasun ma wani lokaci tana ganin ƙwayoyin cuta kamar yadda muke gani a wannan hoto. Hankalin kulwa yakan tashi ƙwarai da gaske domin abubuwan da take gani. Wannan shi yasa take ta wanke kwanuka, take ɗaukan awanni tana shara da wanke-wanke don ta tabbatar cewa babu wani ƙwaro ko wani ƙwayar cuta akan abincinta. Haka kuma takan ga waɗannan ƙwayoyin cuta su ma a hannunta, ta tabbatar da cewa ba wanda yake ganin su sai ita. Takan ji alamun cewa akwai waɗannan ƙwayoyin cuta suna hannunta. So shi ma sai hankalinta ya tashi sosai, sai takan koma ta kunna ruwan famfo ta yi ta wanke hannu. Wani lokaci ma har takan amfani da wato ruwa irin na bleach domin ta kauda waɗannan ƙwayar cutar da take gani a hannunta. Wannan kusan yakan faru kullum, har mai gidanta ya zo ya lura. Takan ɗauka kamar yadda za mu gani a wannan agogon da yake daura da ita, in ta fara wanke hannunta tun ƙarfe 2 ba ta dainawa sai ta kai ƙarfe 2 da minti 20, wato takan ɗauki minti 20 tana wanke hannunta. Wannan yasa duk hannunta ya bi ya saɓule. Mai gidanta ana gani ina ƙoƙari ya zo ya kashe ruwan, amma duk lokacin da ya ƙoƙari ya kashe ruwan, hankalin kulwa yakan tashi ƙwarai da gaske domin ba ta son a zo kusa da ita. Sai ya ɗauko tawul ya bata don ta goge hannunta, to amma sai hankalinta ya ƙara tashi domin tana ganin cewa akwai ƙwayoyin cuta ga sunan kamar yadda ake gani akan wannan shi tawul ɗin, amma gaskiya dai babu komai. Saboda haka mai gidanta tunda yake ya fahimci matsalar da take ciki, sai ya aje shi wannan tawul ɗin. Sai da ta gama wanke hannunta tas tukunna sannan ta koma ta zauna. Wani lokaci in ta fita kan hanya takan ji wani abu ina hankaro mata na tunani mara daɗi, wanda yake cewa ta ƙoƙari ta fita a guje ta tsallaka hanya lokacin da motoci suke gudu. Wannan kuma yana da hatsari, duk da dai ba ta bin wannan abin da tunanin yake gaya mata ta ayyana. Wani lokaci kuma tana zaune da ƙawayenta musamman a wurin taro, tunanin yakan gaya mata ta faɗi wata kalma wadda bata dace ba, musamman kalma irin ta ashar ko zagi kenan. Tana yin ƙoƙari duk yadda za a yi ta danne zuciyarta saboda kada wannan abin ya fito. Babban abin ta hankalin shine kulewa ta zo tana tsoron amfani da wuƙa. Muna iya ganin wani hoto, ita ce tare da yaronta suna zaune a cikin ɗakin dafa abinci wato kitchen, tana yanka masa lemo don su sha tare. A wannan lokaci ma takan ji wannan tararin yana ce mata ta ɗauki wannan wuƙar ta daɓa wannan yaron. Wannan shi yasa ba ta son tana zaune da wuƙa kusa da wannan mutum. Da wannan abu ya damu kulwa, sun yi magana da mijinta mai haƙuri, amma kafin su je asibiti sun daɗe tana ta fama, ta yi shekara da shekaru, har kusan an dakatar da ita a wurin aiki domin ba za ta yi aiki ba. So an ce mata wannan matsalar ta jifa ne. Daga baya sai mai gidanta suka yi shawara su je su ga likita. Ana iya ganin wannan likita tana zaune, wannan likitan kwakwalwa ce, suna tattaunawa da kulwa tana ba ta labarin abubuwan da suka faru da ita a cikin watannin baya da suka huce.
likita ta yi wa kulwa bayani cewa wannan abin da yake faruwa da ita ba wani sabon abu ba ne, mutane da dama a duniya suna fama da wannan larura. Wannan ciwo ne ba jifa ba ne, kuma wannan ciwo ya samo asali ne daga ƙwaƙwalwar mutum, kamar yadda muke iya ganin hoton ƙwaƙwalwa a wannan feji ɗin. Wannan ciwo ne na waswasi, ana iya gani. Akwai waswasi wanda ba ciwo ba ne, ana iya ganin sa a wannan jelar wannan kibiya. To ina ƙaruwa. Akwai mutanen da kuma waswasinsu ba waswasi kwata-kwata, ba su da waswasi a nan, ba su da wani waswasi. A tsakiya shine wanda suke da waswasi wanda ba ciwo bane, wanda kowa da kowa yakan iya samu. Sannan kuma akwai waswasi da in yana ƙaruwa yana tafiya yakan iya zama larura, shine irin wanda ita kulwa take da shi. Alamun ciwon shi ne kamar yadda muka gani da yake faruwa da kulwa, sun hada da tunani wanda ba shi da daɗi kwata-kwata, sannan da gane-gane da hankarowa, da kuma wani abu da mutum yake yi don ya rage tasirin shi wannan tunani wanda ba shi da daɗi. Shi wannan tunani dai ya taso daga zuciyar mutum ne, ba daga wani wuri ya zo ba, kuma tunani ne wanda yake da tada hankali, kuma yakan yi kan gaba kan baya, domin yakan yi sauki wani lokaci, musamman idan mutum yana cikin mutane. Bayan wani lokaci kuma sai wannan tunani ya dawo. Muna iya ganin misali na kokwanto da taraddadi da kulwa take yi, kamar yadda muka gani a baya a wurin kirgar kuɗi a banki, da alwala, da sallah, da karatun littafi, da wurin wanka inda take kirga botukan da za ta yi wanka da su. Wannan ya shafi wurin dafa abinci, domin da sau da dama kulwa takan ƙona abincinta, domin ba ta da tabbas cewa abincin da take dafawa ta yi shi daidai. Mun ga misali na ƙulla ƙofa ga hotonta nan, inda sai ta ƙulla ƙofa kamar sau 10 kafin ta tabbata ƙofar ta kullu. Haka wannan yakan shafi in ta gaba dafa abinci, takan ta kashe abin gas na dafa abinci, shi ma sai ta kunna, ta kashe, ta kunna, sai ta duba kamar sau 10 kafin ta tabbatar da cewa wannan abin ya wutar ta mutu. In ba haka ba, hankalinta zai tashi matuƙa. Mun ga yadda take samun matsala wurin wanka, takan ɗauki jinkiri, kamar takan ɗauki awa 5 a cikin bayi kafin ta fito, saboda tana gani ba ta wanke wasu fannin jikinta ba. Wannan ya shafi wanki, duk da dai tana amfani da injin wanki ne, shi ma sai ta wanke kaya kamar sau 6 kafin ta tabbatar cewa kayan nan sun wanku, ko kuma hankalinta ya kwanta. Mun ga abin da yake faruwa da ita na fannin sabo, kamar yadda likita ta yi mata bayani cewa wannan sabon ma da take ci a zuciyarta ba laifinta ba ne, wannan ciwo ne na wanda waswasin nan yake haddasa mata a cikin zuciyarta. Kuma mun gani yadda ta samu matsala kuma wadda ta shafi datti da ganin ƙwayoyin cuta, kamar yadda muke gani a hannunta nan, sannan a ɗakin dafa abinci ko kicin, da kuma ƙoƙarin da take ta yi ta wanke hannunta daga wayannan ƙwayoyin cuta, wanda ya sa da hannunta ya saɓe, da kuma ƙin karɓar tawul da mai gidanta ya miƙa mata, saboda tsoron kar ta ƙara ɗaukan wayannan ƙwayoyin cuta da wanda ita kaɗai take ganin su. Sai kuma nau'in da yake zuwa na hankarowa, tunanin da yake tura ta ya gaya mata ta yi wani abu, kamar yadda yake gaya mata cewa ta fita a guje a lokacin da ta tsallake titi, lokacin da motoci suke gudu, ko kuma yadda yake mata cewa ta faɗi wani abu na ashar ko wata kalma da bata dace ba a lokacin da take hira da mutane, ko kuma ta caka wani mutum wuka, ko ta caka wa kanta lokacin da take amfani da ita wuka din. So sai ta kare mata bayani, ta ce mata shi waswasin nan, kamar yadda muka yi bayani a baya, akan iya ganin da'irarsa. A sama ga waswasi, tunani ne wanda yake ba shi da daɗi, kuma idan ya zo yakan damu mutum, ya ta juya masa a zuciya, har sai mutum ya yi wani abu wanda zai sa wannan tunanin ya tafi, ko kuma rashin jin daɗin ya sauƙi. Kamar yadda muka gani, ita kulwa duk lokacin da ta ga wayannan ƙwayoyin cuta a hannunta ko a kwanukanta, takan nemi ruwa ta wankewa har sai ta tunanin na ya tafi, kusa ta daina jin yanayin rashin jin daɗi, ko kuma ta ji sabo takan ɗauka ta yi zikiri saboda ta kauda
ko tana neman gafara daga ubangiji saboda wannan tunani ya tafi ya barta. To idan mutum ya samu sauki kuma tunanin ya tafi, rashin jin daɗin da mutum yake ji ya tafi shi ma, sai wani lokaci kuma sai tunanin ya ƙara dawowa. Saboda haka wannan matsala ta wannan ciwo ko larura ta ciwon waswasi takan jawo matsaloli da yawa. Takan sa mutum yakan ɗauki lokaci kafin ya ayyana abubuwan da mutane suke ɗan lokuta kaɗan. Kamar yadda muka gani, kulwa tana ɓata lokaci a aikinta na banki. Kulwa tana ɗaukan awoyi masu yawa a bayan gida. Kulwa tana ɗaukan awoyi masu yawa wurin dafa abinci. Kulwa ba ta iya karanta littafi kwata-kwata saboda kwangaba baya da karatun da yake yi. Saboda haka komai mutum yana yi a hankali ga kuma ɓata lokaci. Gashi kuma mutum yakan gudu wasu ayyuka wanda za su iya saka wannan tunanin ya dawo. Shi yasa kulwa ta bar aikinta na banki, domin ko duk lokacin da ta kokari ta kirga kuɗi, to wannan tunanin zai dawo. Kamar yadda muka gani, yakan jawo tawaya ga ingancin rayuwa, kamar yadda ya faru da ita Hajiya Kulwa. Kuma Kulwa ta shiga cikin kunci mai tsanani, wanda ita likita ta gaya mata cewa yanzu tana fama da ciwo guda biyu ne. Wato akwai ciwon kunci na depression da kuma ciwon tunani waswasi, wanda ake kira da obsessive compulsive disorder da turanci. To me mafita? Likita ta yi wa Kulwa bayanin cewa wannan ciwo akwai abubuwan da ake taimakon da ake ba mutane har za su iya warkewa ko kuma za su samu sauƙi sosai. So da haka ta ƙarfafa mata gwiwa, ta ce amma ba lokaci ɗaya ke samun sauƙi ba. Kulwa za ta yi ta zuwa tana ganin ta har sai wannan tunani ya bar ta kwata-kwata, don ta iya samu ta koma rayuwarta kamar yadda take a baya. Likita ta ƙare mata bayani cewa akwai mutane da dama da suka fama da wannan larura a duniya. Ana iya ganin hoton wani mutum wanda ake kiransa Howard Hughes. Howard Hughes wani ba Amurke ne wanda aka haife shi a 1905 kuma ya mutu a 1976. Shi wannan mutum wani attajiri ne mai kuɗi wanda ya yi harkar zirga-zirgar jiragen sama da kuma fina-finai a Amurka. Wannan mutum ya sha fama da wannan ciwo na waswasi kwarai da ƙarshe har ƙarshen rayuwarsa. Ana iya ganin labarin wannan mutum Howard Hughes a wani fim na Hollywood wanda ake kira The Aviator. Wassalam, sai an ji ku. Domin ƙarin bayani akan wannan larura ta ciwon waswasi, sai a tuntuɓe mu ta adireshin waya ko ta Facebook ko ta ofis ɗinmu da yake Kano, ko ta adireshinmu na email address, ko ta adireshinmu na yanar gizo, ko kuma za a iya scanning wannan barcode ɗin wanda zai iya kai mutum zuwa WhatsApp group ɗinmu.